Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ‘yan baiwa. Ina Amana Crypto Complex kusa da bakin titi ne, so za ku ji ƙara motoci za ta dinga shigowa sosai. Na fara wannan bidiyo don nuna muku yadda ake yin KYC akan sex.io, domin labarai suna nuna cewa kamar nan kusa sex.io za su yi listing abinsu. So na sani kuma akwai mutane da yawa da ba su yi KYC ɗin ba, ni ma ban yi ba, gashi nan sai yanzu nake yi. Kano, ga zip code can na saka ta. Idan baka san zip code ɗin unguwarku ba, Google za ka je ka rubuta sunan unguwar sai ka saka zip code. Misali in na je Google zan saka beach zip code, shine zai bani 703101. Sannan street address Zakirai quarters, sai kuma wannan ba ma sai ka saka ba, sai ka tafi next ka sa phone number 08122235981. sorry sai suka ce ka zaɓi document type, na zaɓi national ID card. Next sai in ɗauki hoton national ID card ɗina. In ka saita shi ya saitu a tsakiya sai ka danna take snapshot. In ga gashi nan ya ɗauko. It is readable. Sai back. In ka tashi back gashi shi ma take snapshot. It is readable. Sai daga wannan wuri kun ga sun ɗauko information ɗin nawa daga kan ID card ɗin automatically. Kuskuren da aka samu shine an haɗe Musbahu Abdullahi tare, duk da cewa shi Abdullahi shine middle name ɗin. Sai ka danna next. Expiry date sai ka haka. Document does not have an expiry date. National ID card kenan. Take a selfie with your ID. Sai ka ɗauki ID card ɗinka. Sun ce rotate your device to landscape, ka juya device ɗinka ƙasa. Amma dole ne sai ka yi disable ɗin abin nan lock ɗinka. So ka sa wayar a auto rotate. So ka gani suka ce your face should be here and your ID card here. We are unable to automatically recognize your face or document. Please replace it with your document manually. So haka. So dole sai dai kila kai aiki da wani mutumin ya danna maka, amma bari in yi kokarin dannawa da kaina ne, tunda nan ni kadai na riga na fito Amana. So in ka rike wayar ta ƙasa shi nan yana processing. It is readable. Yana processing.
we have increased your account limits. Kaga kenan me suke ce su ce KYC na yayi.